Bawar daji wani ƙauye ne da ke ƙarƙashin majalisar ƙaramar hukumar mulkin Anka a jihar Zamfara, kimanin sama da kilomita 200 daga nan Gusau babban birnin jiha. A ranakun Talata da Laraban da suka gabata ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari a ƙauyen a bisa babura da yawansu ya kai 100, kuma kowane mashin a cewar mazauna ƙauyen na ɗauke da aƙalla mutane 3, inda da isansu suka shiga harbin mai uwa da wabi. Wannan gawar ɗaya daga cikin mutanen garin nan ne da aka yi ta harbi amma bindiga ba ta kama shi, saboda haka 'yan bindigar suka buge shi suka kuma sanya mishi wuta kamar yadda ake gani suka ƙona shi. Kimanin mutane 29 da aka gano an kashe su a yayin harin, waɗanda mafi yawancinsu aka samu gawarwakinsu a cikin daji, aka yi musu jana'iza a tare a makabartar ƙauyen wanda ke cike da jami'an tsaro, a yayin da wata mace da ɗiyarta suka rasa rayukansu a asibiti a nan Gusau. Gawar wani ɗan asalin wannan gari ne na Bawar daji wanda aka kama shi yana waya da 'yan bindigan da suka kawo hari a wannan gari, kuma jami'an tsaro suka harbe shi ya mutu har lahira. Wasu da lamarin ya faru a idanunsu da suka zanta da mu sun alakanta harin da kafa ƙungiyar 'yan sa kai a ƙauyen da kuma yaudararsu da wani Fulani ya yi musu. A ranar da ma abin zai gudana ya faru, akwai ɗaya daga cikin Fulanin da sai da ya zo nan ya nuna mana da cewa za su yi baƙi saboda akwai biki wanda za a yi shi su. To za su yi baƙi don Allah ko da sun shigo cikin garin mu yin wasu 'yan saye-saye, kada mu damu, kada kuma mu ce musu koyi. Karfe 1 na rana kawai sai kukan bindigogi mun ka fara ji, sun fara hitowa daga gabacin daga wajen gidajensu sun ka taso muna. Sai mun kashe babura tahi mashin akalla zai kai 100. Sai mun karɓe ko da mun ka duba sai mun ga sunan ku sun danno, sai suka tsaya bakin gari, sai aka ture guda 3 da zuwa da kakin su sojoji duka da suka zo cikin garin mu babu abin da sun kai sai guda faya. Abin da aka ware sun ɗauka mana wani mata suka ce sai an ba su miliyan 1,230, aka ba su sai suka sake zuwa suka ɗauki wani yaro sabon mashin suka ce sai an ba su miliyan 2. mun ka ce mun gaji da haɗa musu kuɗi ba za a ba su wannan kuɗin ba. Ba shigar sai suka dawo aka yi wuta da su suka koma, bayan haka nan shine ba su sake dawo ba sai wannan zuwa da suka yi. A yanzu haka maganar nake da kai, ni sun kashe babana, sun kashe yayan babana, sun kashe kawuna, sun kashe kanina, ni kaɗai rage sai kanina biyu su ma ba san inda suke ba. Mai martaba sarkin Zamfaran Anka Alhaji Tahiru Muhammad Ahmad ya ce sun sanar da hukumomin da abin ya shafa bayan sun samu labari akan yiwuwar kai harin, amma ba iya hana faruwar shi ba. Kware, to duk da aka tana mutane da mutane mun sanar, kuma an turo jami'an tsaro farko suka zo suka ce ba su, an ce sun ci ba su da su suka koma, sun ce sun yi ƙarshen su. Aka ce za a sake kawo dai ba a kawo ba dai, ba mutum dalili ba dai, amma da ala kullum ba a kawo ɗauki ba na jiki da sai yau, ko da ku ba ma ɗauki ba mutum da mun dai zo jana'a ne ba ɗauki muka kawo ba. To sai dai duk da jami'an tsaro da muka gani a ƙauyen bayan aukuwar lamarin, garin ya zama wayam domin jama'a na ta ƙoƙarin gudu don kubutar da rayukansu. Wasu da muka haɗu da su a bisa hanyar mu ta shiga ƙauyen sun ce suna cike da fargaba, don haka ba za su iya ci gaba da zama a ƙauyen ba. Tun da ran da sun kashe gokan, inda dai lokacin mai yara garin da sun kai da su kashe kowa, tun da ran wannan bala'i da sun kashe goma makan ya shahar wanga gari. To malam in ba Allah ubangiji ya ƙara taimaka mana ba ga wanga taimakon da ya ƙara aka mana ma'aikatan gaya za mu zauna garin gaya. Yanzu me kiran ku dai ga? To mu dai kiran mun ga hukuma gwamnati tun da sama har ƙasa, in za mu samu taimako da gare su mun san taimako don ubangiji ne taimako. In an ce mu kama da ma'aikata ka to za mu zauna garin ga. In kan ba mu samu ma'aikata ba gaskiya garin bai zama gare mu. Barayi ne sun kashe kwana 2 suna kashe mutane kwana 2. Tun yaushe? Ranar Talata suka yi, Laraba suka yi. Sai da shugaban